Commander, Commander. Allah shine ku ne. Allah dai shine abun bauta. Commander. Duk abin da ka tona maka baga Allah a cikin sa ba. Ku tashi ka bashi. Commander. Bana fa. Banan Allah yadda da mu za a aikin maka. Sha Allahu mana da ni za a aikin maka. Ka taya ni da addu'a. Eh? Bana da ni za a aikin maka. Allah ka taya ni da addu'a. Amma ne maka munna. Wallahi tallahi. Ne maka munna zaka je gano kabarin manzon Allah. So sai insha Allah. Eh. Insha Allah. Ka sauke farallai, farilla daga cikin farallai. Alhamdulillah. Eh. Alhamdulillah. Kana zuwa maka to ka sauke farilla daga cikin farallai da musulunci. Kuma zan yi ma addu'a. Kau. Insha Allah. Ka zo mu sigar a can. Kai kuma wanda ana magana ina laifi ka ce in so maka doma da ruwan zanza. Ko in toma da baga ruwa. Ina sigar na ta India. Naji. Me wuta me ruwa gindai. Eh. Naki tana bur din nan. Eh. Ka tomo ni guda biyu. Eh ku me zakai da ita? Haba kuma da wannan din ma dai ke sha so nake ka batta. Dan dai ka fi karfi na ne. Wallahi tallahi ni in san samu ne ka rabu da wannan. Ni ne muka munna. Alhamdulillah. Ni ne muka munna da ile. Alhamdulillah. Zaka je maka. Insha Allah. In ka je maka wanki ka za a yi tas. Ye? I. Da musulmin America, da musulmin India, da musulmin Tanzania, da musulmin Uganda, da musulmin Lahadin Makole, da musulmin Mudil, da na Kaduna, da na Kano in suka je maka limami eh suke bi. Hannu ya kasai. Hannu ya kasai. Limami eh suke bi. Amma in kuka dawo nan sai wannan yace ba zai je masallacin wannan ba. Wannan ba zai masallacin wannan ba. Me zan kuke haka? To ai ka san kowa da irin ra'ayin sa. Amma kuma ni ai dai nake addinin ai mun hada kalma daya. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ina da ile? Eh? Musulmin Ingila, musulmin America, da musulmin Jamaica, da musulmin Tanzania, da na Yugoslavia in suka je maka liman ɗaya ne yake musalla. Amma da sun dawo gida sai wanda yace baya zuwa masallacin wayannan ba za su je masallacin wayancan ba. Wayancan ba za su je masallacin wayancan ba. In ka bincika akwai shakiyanci a cikin abin kenan. Gaskiya ne. Allah ubangiji Allah ka sa mu a tafarki madaidaici. Kaidir Allah. Kaidir manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abinda iyayen ka so ko ba ka bi. Gaskiya ne. Kawai wa'insu ne a cikin ku. Wa'insu ne a cikin ku a cikin musulunci suke wani abun kwalliya kawai nan su ci abinci. Gaskiya ne. To ba da haka ba. Kai musulmin America ne. Ni musulmin India ne. Wancan musulmin Tanzania ne. Wancan baki ne. Wancan fari ne. A cikin mutane ma akwai koraye kore ko? A'a. To sun je maka limami ɗaya ne yake musalla. Dan me in suka dawo gida kuma sai mutum ke bari je wancan ba zai. Kuma shi littafin Alƙur'ani yanda yake na America daidai yake da Najeriya. Babu wani bambancin canji. A ce wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza duk dai magana ɗaya suke duk dai magana ɗaya alqur'ani yake ina da ile eh wallahi ku kiyayi kiza abin da ba ku san ba ku kware kansa ba ko ku din ku kiyayi abin da za ku zo kuna cille za mutane abu haka ko babu gare babu dalili in aka je lahira za ku yi bayani ɗaya one by one sai an tambaye ku yaya akai haka